da ubangiji ta'ala ya danka ragamar mulkin mu a hannunku. Kuna da basira irin taku, kuna da hankali da wayo irin naku, abin da rige ku nemi basiran masu basira ku kara da taku, waye mai wayo ku kara da naku, sannan ku ji tsoron Allah, sannan ku tuna ubangiji ta'ala zai tambaye ku ranan da ba wanda ya isa ya belin ku sai ayyukan ku. Idan anan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku shiga ku faɗi abin da ba ku yi ba, ku karanta budget din da ba ku iya implementing din shi, kawai ku faɗa dan ya zama formalities duk shekara a karanta budget amma ba dan a aiki da shi ba. Idan anan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku kare kanku, ku sai fili a kafofin watsa labarai da suke ba ma na jihohin ku ba na tarayya, ku sai shafuka a jaridu ku yi bayani da lissafi na ƙarya da ba haka yake ba. A nan an kare ku ba ga tsiretin ku ba. Bari in tunatar da ku aya cikin suratul nisa'i, ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyamah amman yakunu alaihim wakila. Ko masu karewa, ko yan kanzagin su, ko yan jaridu, ko kafofin watsa labarai, kun kare cewa a nan gidan duniya ba su yi ba, sun ce kun ce sun yi, ba su aiwatar ba kun ce sun aiwatar, sun kashe 100 kun ce miliyan 100, sun kashe 1000 kun ce miliyan 1000, karerai duk kun yi wannan dan ku kare su ku yi bakin ɗinsu. faman yujazillahu anhum yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama kuma wa zai kare su, wa zai bakin ɗinsu a gaban Allah. mala'iku ne za su zo da rahotanni a rubuce, wa inna alaikum hafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, wa kuma ya sai zai canja wannan rahotannin na mala'iku. saboda haka kowane mai mulki ya kamata ya tsaya tsayi tsakanin shi da Allah, ya keɓance waɗansu awa biyan tunani na makomarsa bayan mutuwarsa, ya sani cewa rayuwar nan mai karewa ce, ba ta da tabbas a cikinta. kana kai lokacinka bai kare ba za ka iya mutuwa, sannan za a iya baka dogon rayuwar ka tafi har ka mutu, kuma babu yadda ka iya. ka yi shekara 4 a ƙara shekara 4 a ƙara 4 bayan 4 dole za ka mutu. Allah ji kan mallawan kalarawi wata rana yana zaune da cikin karatu sai ce Allah sarki, wata rana sai ka zo filin shahuci ka ce ina mallawan kalarawi, ce ai baya nan. Allah sarki ya aka ce ai ya koma Abuja da zama. sai mutane suka fashe da dare, ce a tsammanin koyi ni zan mutu, yace ai mu baɗi ma muna nan, waccan baɗin ma haka. to amma dai ƙarshe zai me zai yi shiru, zai je haka ta ƙarshe ko to wannan haka din ta ƙarshe kenan. kaga yau Allah ya karɓi rayuwar mallam kadarawi, Allah ji gansar gafara. yayi abu kamar da wato kakaci a ciki da wasa, amma akwai izina a ciki. a ƙara ma din hudu har za ka je inda hudu kai shiru ta ƙarshe kenan. to saboda haka maganan ka zarce ma ai bata taso ba, maganan ka zarce ai bata taso ba in dai mutum na da hankali na da basira. saboda haka gwamnonin mu ya kamata a bada muhimmanci dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, a yi nazari game da harkar noma, a yi nazari game da hanyar koyawa matasan mu sana'a, kuma a yi nazari dangane da bukatun mu na a matsayin mu na makwabta. bai kamata ba gwamnonin wani yanki su fi mu wayo akan bukatun su za su yi tarayya da juna, amma mu ba mu iya tarayya da juna akan bukatun mu. sannan kuma wasiya ta zuwa ga ɗaliban ilimi, zuwa ga malamai, zuwa ga masu wa'azi, masu karantarwa. ubangiji subhanahu wata'ala ya danka shiryar al'umma a hannunku a matsayinku na manya ko matsakaita ko matasa daga cikin malamai, kuma kowane mutum za a tambaye shi game da ilimin da aka bashi gwargwadon aikin da yi da shi a ranar tashin kiyama. ko mu sani cewa ilimi amana ce, tunda amana ce zan faɗa abu ne ko da baya mun daɗi a zuci, matukar na san shi Allah yake so in faɗa. zan faɗi laifi ko da nawa ne, matukar na san ubangiji ya ambace shi a matsayin laifi. zan faɗi daidai ko da kila akwai ragwanci na bana iya aikata daidai din, dan na san cewa faɗin daidai din ya zama wajibi a kaina. a nan gurin dole mu zage dantse wajen faɗakar da mutane, wajen karantar da mutane. mutanen mu suna son gaskiya amma ba su samu wanda jarinta ne ya faɗa musu ba. a kowane gari sai ka samu akwai malamai 2 ko 3 waɗanda suke da tasiri su sa gwamna ko sarkin garin yayi wani abu na kirki ko su sa iki. amma abin da yake faruwa shine duk malamin da ya kai wannan matsayin sai ga ya fita daga sahun malamin mai wa'azi ya zama malamin addu'a. to kuma al'umma tana bukatar malami mai wa'azi sama da bukatuwar ta zuwa ga malamin addu'a. dan ita addu'a kowane bawa musulmi mace ko namiji yana da haƙƙi in ya daga hannu Allah ya ansa addu'arsa, kamar yadda manzo Allah ya bayyana mana cikin hadisi. amma ba kowane ne yake da ikon yin wa'azi ba kuma kowane ne dan yana da ikon yin wa'azi wa'azin sa ke da tasiri ba. da haka a nan gurin
ya kamata malamai su gane nauyin da ke kansu na faɗakar da mutane da wa'azantar da mutane da jan hankalin shugabanninmu da ɗora musu gaskiya da ba su shawarwari na gari. Haka ɗaliban ilimi su fahimci haka, ko mu sani cewa yana daga cikin matsalolinmu a wannan fage garaje na da sama daga cikin ɗaliban ilimi, garaje kan waɗansu matsaloli na addinin da an gama fahimta su ba in ce dole sai na bayyana su. Ya kamata in nutsu in karance su sannan in bayyana su ga mutane, sannan kuma in ga wani irin tasiri za su iya jawo wa al'umma a matsayin ta na al'umma. Sannan kuma ya kamata duk yadda nake wa'azi in girmama sauran masu wa'azi yan uwana, in mutunta su, kar in ɗauka cewa su ɗin ba su isa ba, ni ne na isa, ko da Allah ya bani karɓuwa sama da su, ko daraja ko falala ko mutunci ko shekaru sama da nasu. Na iya fin su shekaru a cikin su a sami wannan da fi fahimta, na iya fin su ilimi a wani bangaren a cikin su a samu wani ya ɗara ni ilimi a wani bangaren, na iya fin su ka iya fin su ilimi amma su fi ka kwarewa a wani bangare na rayuwa. Yana daga cikin basirar ɗan adam da hikimarsa jin sauran mutane dan ya haɗa ra'ayinsu da nashi ya tashi ra'ayi guda ɗaya. Yana daga cikin abin da ke kawo wa da'awa cin nasara yayin da ya kasance masu da'awa ɗin na farko dai sun mayar da da'awa a matsayin manufa a cikin rayuwa, sannan kuma na biyu suna yin da'awa bisa ga ilimi da fahimta mai kyau, sannan kuma suna kokarin nesantar dukkan wani abin da zai kawo sabani da tashin hankali a tsakaninsu, sannan kuma ana kokarin nesantar hasada wa juna ko ganin kyashin juna ko mayar da martani wa juna kan abin da ba bukatan sai an mayar da martani a kai. Akwai masail wanda suke suku fi al-ikhtilaf a iyan sabani a kansu, wanda wani baya wani inkari a ciki, masail na istihad wanda Imam Ahmad ke cewa la inkara fi masail al-istihad. Akwai masail wanda ba a wato dole ne za a yi bayanin su, ko da an saba dole a yi bayanin yadda gaskiya take a ciki, abin da ya shafi istihadi baya shiga ciki. Da haka nan gudun nake kira ga yan uwana masu wa'azi akan jaddada niyya tsakaninmu daga ubangiji lokaci bayan lokaci, ƙara himma wajen ƙara neman ilimi da ƙara ƙwazo wajen babun neman ilimi. Ubangiji ta ala mana gam da kasar.